Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda ƴan uwa suka gani, so yanzu nan shigowar mu garin Bauchi kenan daga jamhuriyar Niger. Saboda yadda abubuwa suka yadu a cikin al'umma, waɗansu haka ne, waɗansu ba haka ba. Da kuma yadda waɗansu suke yada abubuwa masu tashin hankali, muka ga to ya zama dole a kanmu mu yi kokari mu yi bayani wa jama'a a takaice abinda yake shine gaskiyar magana. Kwanaki uku da suka wuce mun tafi jamhuriyar Niger domin gabatar da waɗansu darussa na addini. So jiya muka kammala darussan da daddare, yau kuma cikin taimakon Allah muka fito. Gaskiya ne ƴan bindiga sun tsare mu da safiyar yau. So bayan fitowar mu muna kan hanya tare da sauran malamai da ƴan uwa da muka tafi gaba ɗaya. So suka zo suka kewaye mu akan hanya da bindigoginsu suka tsare. So lokacin da suka tsare mu, abu da suka fara yi na farko shine kokarin bude motar. So da yake central lock ne ba zai budu ba, dole sai ta ciki. Da suka ji ba za ta budu ba, suka ce mu bude motar ko su bude mata wuta. So ba mu bude mota ba, duka mun daidaita ba za mu bude mota ba. So muna cikin wannan cece kuce, ɗaya daga cikin motocin da suke cikin tawagar mu ta baya, wanda Man Sagir yana cikin motar, motan Alhaji Gwani, to sai suka juya. To kuma dama kofar rago ne, sun so duka mototin su shigo ne. To ganin waccar motar za ta juya, to sai suka yi kanta da harbi. To cikin taimakon Allah, waccar motan juyawarta, direban mu da ya ga hankalinsu ya koma can, shi kuma sai ya zaburi motan. To cikin taimakon Allah, duka Allah ya kubutar da mu, ba wadda aka ma rauni, ba wadda aka ma ƙwarzane, ba wadda wani abu ya same shi. Akwai waɗansu bayin Allah wadda su ba a cikin tawagar mu suke ba, sun shigo cikin attack ɗin. So harbin ya shafe su bayan mu, wadda har an samu mutum biyu daga cikinsu, amma dai labari ya iske mu ba rauni ne mai tsanani su ma suka yi ba. So kuma a cikin lokaci jami'an tsaro na jamhuriyar Niger suka kawo ɗauki, sun ba da gudumawa matuka. Allah ya saka musu da alkhairi. Jama'a, wannan shine gaskiyar abin da ya faru. So dukan mu, da ni, da Dr. Mansur Isa Yalwa, da Malam Sagir, da Malam Amir, da Alarma Abdulrahim Mansur Isa Yalwa, duka mun dawo gida lafiya kalau, babu wani abu. Su ma ƴan uwa malamanmu na can Niger waɗanda muka taho da su suka mana rakiya, muka gabatar da duk programs da su, ba abinda ya samu wani daga cikinsu, alhamdulillahi rabbil alamin. So jama'a, wannan shi ne abinda ya faru, kuma mun dawo gida cikin yardan Allah, cikin aminci. Abu na biyu da nake so na ja hankalin ƴan uwa, musamman almajirai waɗanda suke da alaka da almajiranci ko ilimi, shine ku guji yada abinda baka da tabbaci a kansa. Baya daga cikin abinda ni nake so yawan maganganu akan abinda ya shafi personal abubuwa na rayuwa. To amma yada abubuwa daban-daban yakan tilasta ka zo ka yi bayani, ko don wanda ya ji abun ba daidai ba ya fahimta. Abinda kullun nake ambata mai ƴan uwa shine wannan majalisi namu yana da shafuffukansa. Yanzu in za mu yi karatun nan, akwai shafin da kuke ganin shi live. Me yasa in kana so ka san wani abu da ya shafe mu, ba da ka saurara ta wannan kafar ba? Muna da shafuffuka na WhatsApp, wadda in kana bukatar karatu, akwai gunda ta nan kake samun karatuttuka da abubuwan da suka shafi wa'azuzzuka. Me yasa za ka je ka dinga ɗaukar labaru a hannun waɗanda watakil kai ka san ba mu da alaka da su?
yanzu akwai gidajen jaridu dazu na karanta wayar gidan wata jarida tana daga cikin gidajen jaridu da nake kimantawa amma title da suka yi wai sun samu labari tabbatacce kuma labarin sai naga ƙarya ne sai ya zubar mun da kimanta nace to watakil dama duk labarin da muke karantawa irin wannan ne watakil su din da suke bayarwan don ba akan mu bane yasa muke ganin na gaskiya to amma abin mamaki shine dalibin ilimi da yake da shafi wanda kai kana da hanyoyin da zaka tabbatar da labari daga ganin labari ga magari kawai ka hauya dawa akwai abin da ake bukata jama'a su sani akwai abin da baya bukatun jama'a su sani mu dinnan muna da iyalai muna da komai idan wani abu ya faru iyalan mu suka fara ji ta gunka ka musu adalci ba ka musu adalci ba so akwai abin da ya shafe ka akwai abin da bai shafe ka ba akwai abin da in ya shafe kan kuma akwai ta yadda zaka nema ka samu labari ingantacce amma a ce duk abin da kaga an sa a Facebook kai ma zaka yi sharing ka yada abinda duk kaji a Facebook zaka yi sharing ka yada wannan sati da ya wuce aka gama yada na rasu haka ne ko so duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da za a tsare ka amma tambaya akan su ranar alkiyama abinda nake ba mai ƴan uwa shawara idan akwai wani labari da kaji wanda labarin akwai bukatar ka san me ke faruwa to ka nemi sanin abun ta inda ya dace ka sani amma yadda muke tare da jama'ar mu duka muke tare a ce dukkan mu ba inda kaji wannan gidan jarida mai ta samu sahihin labari ai mu da abun ya shafa mu ne zamu ba da sahihin labari lokacin da abu ya faru tsakanin mu da ku da ɗan rahoton ku ya fi kilomita ɗaruruka ta ina zaka samu sahihin labari ba ta wajen mu ba kuma don me abin da ya shafe mu zaka je kai hada shi ba tare da sanin abun daga wajen mu ba so duk waɗannan abubuwa ku sani cewa Allah zai tambaye ku akan saranan alkiyama idan aikin jarida ya baka lasisi kai haka to addini bai baka lasisi ba addini ya gaya maka duk wani abu da zaka yada ko kake so ka ce wani abu akai kai bincike akai Allah ya muku albarka Allah ya ƙara tsare mu Allah ya tabbatar da digan mu akan imani da ayyukan alkhairi Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik